kai ka taɓa ganin bala'in da waɗannan mutane uku suka shiga da annabi ya ba da labari? Tafiya suke yi a tsakiyar daji sai hadari ya taso, sai tsawa da kwarankwatsa tana bugawa, ba gida gaba ba gida baya, suka rasa idda za su fake. Suna zuwa gindin wani dutse sai suka ga kogo, sai suka shiga. Sun gama zama kenan suna cewa kai lallai ruwan nan yayi yawa, sai suka ji wani dutse ya gangaro daga sama daram ya zo ya rufe bakin kogon. Sai kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya muka iya kenan. Can kafin wani lokaci sai ruwa ya ɗauke. Suka yi turawa duniya suka kasa tura wannan dutse, kuma ya dode su, kuma ba gida gaba ba gida baya, kuma a tsakiyar daji a cikin kogon dutse. Sai ɗaya daga ciki sai ce ku natsu, ba abin da zai cire mu daga wannan halin sai dai mu roƙi Allah da kyawawan ayyukan da muka san mun yi wa Allah. don haka wa zai fara? Sai wani ya ce to ya Allah, ni dai na kasance ina da ainihin yar baffa, wadda yake wannan yar baffa ta kasance ainihin na jarabtu da santa, ma'ana wan uban shi yana da ya, shi kuma ya jarabtu da san wannan yar wan uban shi. Kaga da sai ya aure ta salin alin, amma a shi so yake kawai ya lalata da ita. Ya ɗibi dukiya ya bata, yayi taƙi. Ran nan sai duniya ta juya mata, ta rasa abin da za ta ci, ta rasa komai. Sai ta zo ta ce to yau dai ta yadda. Tana cewa ta yadda din nan me ya faru? Sai kawo makudan kuɗi ya bata. Ya kawo makudan kuɗi ya bata, ta tuɓe ya tuɓe, ya kwanta jikin shi zai ɗauki azzakarin shi ya saka cikin farjinta. Sai ta ce mishi ittaqillah wala tafuddanna al-khatama illa bi haqqihi, ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe abin da aka rufe sai da haƙƙin shi. Ma'ana budurcin nan to sadaki ne kawai yake iya buɗe shi, amma duk abin da ba sadaki ba to ba haƙƙin shi bane. Ya ce sai ya ɗaga ta yana makyarkyata cikin tsoro, kuɗin ma ya ce ya bar mata. Sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, wannan fasikanci da na fasa yi idan na bari ne saboda tsoronka, Allah ka buɗe mana halin da muke ciki. Sai dutse ya matsa. Sai suka ce masha Allah, to amma kuma ba za a iya fita ba. Ta sai koma gefe guda. Na biyu sai ce ya Allah, ni kuma ina da uwata da ubana sun manyanta, ina da bayi, ina da 'ya'ya, ina da mata, ina da dukiya. Kullum da daddare ni nake zuwa nake ɗibo musu nono da za su sha. Idan na kawo nonon nan sai ainihin bari har sai iyayena sun sha tukuna. Idan iyayena suka sha wannan nono sannan sai in kaiwa matana, bayina da 'ya'yana sai su sha. Ya ce ran nan sai na tafi neman abinci, sai ban dawo ba, dare yayi, na samu uwata da ubana sun yi bacci. Na rasa abin da ke min daɗi, ga 'ya'ya da mata da bayi kowa yana kukan yunwa, ni kuma na ka'idanta cewa sai iyayena sun sha tukuna sannan 'ya'yana da matana za su sha. Ya ce na je na samu uwata da ubana sun yi bacci, na riƙe wannan koko ina riƙe da abin shansu da abincinsu, suna bacci har gari ya waye suka farka. Na ba su suka ci suka sha suka ƙoshi, sannan na kai wa 'ya'yana da matana ragowa. Me yake nunawa a nan? Biyayya iyaye, fifita iyaye akan kowa. Sai ce ya Allah, wannan biyayya da ne wa iyayena, idan kai ka san nayi saboda kai ne, ya Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Sai dutse ya sake matsawa, to amma sai kuma ya tsaya daidai inda bai isa su fita ba. To wane ka tsaya ka yi addu'a mai kyau, kai ne na uku, don in to ko kuwa don in ta kubuce to. Na uku ya ce ni kuwa na ɗibi 'yan barema ne, wato 'yan kwadago laborers, na sa su aiki suka wuni suna aiki. Din na sallame su, guda ɗaya tafi bai karɓi haƙƙin shi ba. Na aje mai wannan kuɗi na shi, ƙarshe na sai awaki suka ririta, na sai tumaki, na sai shanu, raƙuma, bayi, garke ina nan ina tattalin dukiyar shi. Bayan shekaru da talauci ya buge shi, sai ya zo ya same ni, mai gida ka tuna shekarun nan na taɓa maka kwadago baka biya ni ba? Ya ce na tuna. Ya ce to na zo a bani haƙƙina ne.
sai na ce mishi kaga bayin nan da shanu da raguna duka naka ne. Sai ce a kakkai min shigantaka, ka bani kudin bare mata kawai. Ya ce wallahi naka ne. Da ka tafi din nan sai na ci gaba da jalauta su ne suka zama haka. Ce to na gode. Sai kwashe abeban shi kap, ya ce bai bar min ko kwa ɗaya ba. Sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, wannan amanar da na rike idan na yi don kai ne Allah ka buɗe mana halin da muke ciki. Sai dutse ya kauce sai suka fita.